faɗa mana mace ɗaya da komai za a baka iya auren ta ba ta. Gaskiya mace ɗaya ce. Ita ce Zoom. Ba zan taɓa auren wannan ba. Amma ai na ga na ya hankali ko? Ni wallahi Allah zan ce kai nake so. Zaba MD maimakon ka ce duk duniya ni kake so a cikin ranka za ka iya mutuwa in baka saman ba sai ka ce ni ba za ka iya aure na ba. Ni na ji zuciya mata ta fara kamuwa. Zoom kike ko Zoom ko menene? To ba Zoom ba. Ko screenshot kike? Ni zan fito zan faɗa miki. Ko da shi Abba MD yayi alkunya cewa sana'ar ku daya, shi dan TikTok ne, shi dan TikTok ce, bai fito yayi magana akan ki ba. Mu akwai wanda muke kishin sa kuma mun ji zafin wannan magana kika faɗa tun kafin mutane su dauke ta da gaske. Tun wuri ma wannan abin naki in kwantan ne kika dauko ki aji. So zaki zuba mai da mutunci. Ni babban mata kaici na wai na fara kamuwa. Kin fara kamuwa da kan ma ki ma fara kamuwa. Na rantsi da girman manzon Allah. Allah da ya aure ki, na rantsi da Allah har zuciya ta nake faɗa magana in ba gwara ya aure dabban nan akuyan nan ta haifa Allah ya tsina. Wallahi ko ni na dauna yin ciyawa. Kuma da yake magana wai kin shiryu wai kin shirki kina wani shagwaba ko shagwaban nan take ko kuma tun da kike wani haka da kin wani kukumbar kuma tun kin je kin sha na dankare ne fa wallahi dabobi ake zuba shi na rantsi da girman Allah. Mun sani ba iya fitar da kuɗi kuke ku sai wannan abin da shaka fashi ake cewa komai ba na dankare ne wanda ake sa dabobi naira 10-15 ake sai da shi wallahi. Wani abu ɗaya ne yasa Abba MD ya ce ba zai iya auren ki ba har ga Allah. Duk ƴan matan TikTok wallahi ke kadai ce baki da kamun kai wallahi. Allah baki da aji totally. Dan wallahi Allah kin ga murja kunya wallahi ta fi ki hankali sau miliyan. Kuma sannan abin da nake so ki sani wallahi wallahi ba zai so ki ba. Ke da Abba MD yayi gabar ke kin yamma saboda hi gwara ya gabar masaman lada.